ce ya yarda mutanen maka kowa aka ce an yarda da sauransu ne shi ke aka ce ka kowa koma kawai aka kowa da sauransu ne aka je Abu Jahil nan cikin dare din nan ba kwana ga jahili saboda shi duniya kawai yake kallo kayan banza da sauransu ne Abu Jahil ba shikenan ba barci yayi cikin dare ya tashi na cikin wayar lata da uzza da manata manyan gumakan ya kula ta yi ta aka kamo raƙumma ga cikin amma wanda kawai saboda iyaye annabi ba abin da zai yasa aka kamo raƙumma aka yanka jina ne aka zuba mu gumaka yayi kuma kai wani gumakan yana cewa ya kula ta ya kuma nata ya uzza kada ku bari kunya dan girman Allah kada ku bari kunya kada ku bari kunya kada ku gobe kada ku kunya tare da sauransu shike ne kwana da wannan safiya ta yi shike da dama an ce ga lokacin da za a haɗe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abuja ya to da mutane ne mutanen maka suka fito annabi ya to da sauran sahabbai ne aka zo akan wannan lokacin da za a yi wannan jayya ne abin wani malik a shi Abu Jahil yana zuwa da mutane da ga annabi ya zo ga mutanen maka sun zo shikenan sai Abu Jahil ke cewa sai mutane su maka suke cewa to wa zai fara akan wannan tun annabi ya ce raƙun wanda za su yi to wa zai fara to sai sauran mutanen maka suka ce ai mai jayayya shi ke fara bude dandali ne ko saboda haka kai Abuja tun da kai kace ai aiko ka wurin ka ne saboda haka fara magani kawai Abu Jahil ya je kamun kewayen raƙumma da wannan dinare din nan yana cewa ya ku raƙumma ku yi magana don girman lata ku yi magana don girman manata ku yi magana don girman uzza wannan manyan gumaka ne na su kafirai wanda su yi girma wani suna da gumaka ya kai